Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Al-huda Foundation 313 TV. Da farko sunana Murtada Umar Ishaq. 'Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi maku alƙawari cewa za mu kawo maku ci gaban shirinmu wanda muka yi magana akan Gadir khum. To a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan siffofin da suke cancantar da mutum wajen zama khalifa da kuma hanyoyin da ake bi wajen gane wanda ya cancanci zama khalifa. Wanda zai gabatar mana da wannan maudu'i shine Malam Muhammad Maharazu. Malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da saurare, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata, mun yi magana dangane abin da ya shafi siffofi da suke cancantar da mutum ya zama khalifa da kuma hanya da ake bi wajen ayyana wanda ya cancanta ya zama khalifa, wanda muka ambata waɗannan siffofi ɗin kuma muka yi bayani akan waɗannan hanyoyi ɗin. Mun ce akwai hanyoyi guda uku da ake bi. Hanya ta farko shine abin da ya shafi nassi, wato ya zama manzo ya ayyana ko kuma khalifan da ya gabata ya ayyana wanda zai gaje shi. Hanya ta biyu ita ce shura, wacce kuma ra'ayi ne na ahlus sunna banda shi'a mabiya ahlul bait alaihimus salam, wanda kuma mun ambaci dalilin su da kuma matsaloli ko kuma ishkali da ake iya bijirowa ko kuma kawo ma wannan dalilin nasu. Sai hanya ta uku, wacce su ahlus sunna suka yadda da ita wajen ayyana wanda zai zama khalifa, ita ce abin da ya shafi bai'a. Wato abin da ake ce ma bai'a shine wasu mutane su tattaru su zaɓi wani mutum ko su bashi ƙuri'unsu a matsayin wanda zai jagorance su, ko kuma muna iya mu ce a matsayin wanda zai zama khalifa ko imami bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'abota wannan ra'ayi din suna da ɓangarora guda uku wajen yin bayanin yaya bai'a za ta kasance da kuma adadin mutanen da ake da bukata wajen kasancewan wannan ko kuma samuwan wannan bai'a din. Ra'ayi na farko suna cewa ana da bukatan ahalul halli wal aqd, wato ma'abota kullawa da warware al'amura na daga cikin musulmai, wanda kuma su a wajensu ya shafi kowane musulmi ya zama na cewa an samu bai'a shi domin ayyana ko kuma mutum ya zama shine khalifa a wannan lokaci din. Ma'ana idan ana da musulmai mutum 100,000 to ana da bukatan su duka 100,000 ya zama sun yi wannan bai'a din. Hanya ta biyu ko kuma ra'ayi na biyu wajen yin bayanin me yaya bai'a take samuwa kuma me adadi din, wato ita ce hanyar abin da ya shafi mutum biyar. Kamar wasu suna cewa mutum biyar suna iya su zaɓi wani mutum a matsayin cikon na shidansu, he ya zama na cewa bai'a ta samu. Su kuma ma'abota wannan ra'ayi din da suke cewa mutum biyar sun wadatar a bai'a, suna kafa hujja ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine khalifancin khalifa Abubakar, wanda bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu sahabbai sun taru a wurin da ake ce masa Saqifa Bani Sa'ad, wato kamar wajen wani taro ne na wannan kabila din ta Bani Sa'ad, suka taru a nan suka yi bai'a zuwa ga khalifa Abubakar, wanda kuma adadinsu su mutum biyar ne, wanda daga cikinsu akwai Umar bin al-Khattab, akwai Abi Ubaida bin al-Jarrah, akwai Salim maula Abi Huzaifa, akwai kuma Usaid bin Khudair, akwai kuma Bashar bin Sa'ad. Waɗannan su ne mutum biyar da suka yi bai'a ga khalifa Abubakar, shine cikon na shidansu, sai ya zama na cewa bai'a ta samu. Wato sai kuma abu na biyu da suke kafa hujja da shi cewa dai mutum biyar suna iya samar da bai'a, shine abinda khalifa na biyu wato khalifa Umar yayi na ayyana ko kuma zaben wasu mutane a matsayin cewa su je su tattauna a tsakaninsu su fitar da khalifa, wanda ya zaɓi wasu mutane guda 6, wanda daga cikinsu akwai Ali bin Abi Talib alaihi salam, akwai kuma Uthman bin Affan, sannan kuma akwai Talha bin Ubaidillah, sannan kuma akwai Zubair bin al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'ad
bin Abi Waqqas. Waɗannan su ne mutane shidan da Umar ya ayyana su a matsayin su je su tattauna a tsakaninsu su fitar da wanda zai zaɓi khalifa. Saboda haka a bisa waɗannan abubuwan guda biyu da suka faru, ma'abota wannan ɓangare ɗin suke cewa mutum 5 sun wadatar ya zama da cewa sun zaɓi wanda zai zama khalifa. Sai ra'ayi na uku a ƙarƙashin wannan bai'a ɗin kenan, wato ra'ayin da suke gani duka shine na farko, sai ra'ayin da suka ce mutum 5, sai ra'ayin ƙarshe wanda suke ganin mutum 1 ma ya wadatar ya zama da cewa bai'a ta samu da shi, wanda kuma suka kafa hujja da abinda baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abbas ya faɗa ga Imam Ali alaihi salam da yake cewa miƙo hannunka in yi maka bai'a. Sai ya zama da cewa wato mutane su ce baffan manzon Allah ko baffan annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma ɗan baffan shi bai'a, Imam Ali kenan alaihi salam. Shi kuma wato sai ya zama mutane ba su yi cece ku ce ba, sai ya za al'amarin ya zama zartacce, kuma shi hukunci na mutum ɗaya abu ne wanda yake zartacce. Wannan dai kusan shi ne abin da maganar tashi ta ƙunsa. Saboda haka kenan a wannan ra'ayi na uku da suke cewa bai'a hanya ce da za a bi wajen zaɓa ko kuma ayyana wanda yake shine khalifa, suna da saɓani dangane da adadin mutanen da za su samar da wannan bai'a ɗin. Amma tare da rabe-raben su, idan muka kalli ita bai'a ɗin, muna iya mu kawo ishkaloli ko kuma matsaloli da za su iya bijiro ma wannan ra'ayi ɗin. Na farko shine masu kafa hujja da adadin cewa mutum 5 ko mutum 1 suna iya su samar da khalifa, wato ta hanyar sama mashi bai'a, suna kafa hujja ne da abin da ya faru a zamanin zaben khalifa Abubakar ko kuma shura wacce Umar ya ayyana wasu mutane. Saboda haka kafa hujja a abin da ya shafi khalifancin Abubakar da kuma abin da ya faru a lokacin khalifancin Abubakar kamar kafa hujja akan abu ne da kuma abin shi kankin kanshi, abinda malamai suke ce ma daur, wato kewayo. Kamar kana so ka kafa hujja akan yaya ake zaben khalifa, sai kuma ka kafa hujja da yadda aka zaɓi wani khalifa. Ya kamata ne a fara samun yaya ake zaben khalifa, sai mu kalli cewa shin wannan khalifan an zaɓe shi ne ta wannan hanyar ko ba ta ita aka zaɓe shi ba wai mu kalli yadda aka zaɓe shi mu ce haka ake yin zaɓe ba. Saboda haka masu faɗin cewa ana yin bai'a ne suna kallon abin da ya faru ne sai su ce ana yi, ba wai wani dalili gare su ba. Sannan abu na biyu shine saɓanin malamai da suka samu akan adadin waɗanda suke yin bai'a din. Wasu sun ce duka mutane, wasu sun ce 5, wasu sun ce ma ɗaya. Wannan yana nuni cewa ijtihadi ne da kuma ƙila ra'ayi na malamai wanda bai dogara zuwa ga wani nassi ko hadisi da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, wanda in kawai akwai hadisi to babu amfanin wannan saɓanin nasu. Abu na uku shine wato yadda su kansu malaman suka kawar da kai zuwa ga tarin al'umman da ba su yi bai'a ba, wanda a wancan lokacin akwai sahabbai dubunnai, akalla muna iya mu ce kusan 100,000 a wancan lokaci din, kuma dukansu sai aka ce 5 daga cikinsu sun ware sun zaɓi wani mutum, sai aka ce wannan bai'a din ta inganta, aka kawar da kai zuwa ga adadi mafi yawa, wanda kuma suna a wannan lokaci din wasu ba ma su san an yi wannan bai'a ba, wasu kuma ba ma su yi wannan bai'a din ba. Abu na hudu shine ta yaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai iya yayi bayanin adadin mutum nawa ake da bukata wajen daura aure ko wajen kulla aure, kuma alhali shi aure alaka ne tsakanin mutum da mutum, tsakanin mutum da ita wannan mata din. Amma kuma a ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi bayanin adadin mutane nawa ake da bukata da su domin a samu bai'a ba, alhali kuma shi wannan bai'a din ta wane ne zai zama khalifa abu ne da addinin gabaki ɗaya ɗoro a kan shi, wanda in ba a manta ba a darasinmu da ya gabata mun yi magana cewa shine babban saɓani da aka samu tsakanin sunna da shi'a, wanda kuma shiryar da mutane da kuma makoman mutane da karɓan addini ya dogara ne akan wannan. Ta yaya za a ce manzo bai yi bayanin adadin da ake da bukata ba? Saboda haka idan muka kallo innan ra'ayoyin guda uku, ra'ayi na farko da yake cewa nassi shine hanyar da ake bi a zaɓi khalifa, wanda kuma sunna da shi'a sun yarda da shi, sai dai su shi'a sun ce babu wani bayan shi. Da kuma ra'ayi na biyu da suke cewa shura ne, alhali kuma akwai matsaloli da kuma ishkaloli da aka yi ma wannan ra'ayi din. Da kuma ra'ayi na uku da suke cewa bai'a ne, alhali kuma ba su da wani dalili sai ma ishkaloli da matsaloli da aka bijiro ma wannan ra'ayi din za ta bayyana mana cewa dai
waɗannan ra'ayoyin guda biyu ba su da ƙarfi. Ra'ayin farko shine mafi inganci na cewa ana zaben khalifa ne ta hanyar nassi, kuma haƙƙi ne, al'amari ne na Allah da manzo ya zama sun zaɓi wanda zai sauke wannan aiki ɗin zuwa ga mutane. Saboda haka daga cikin abubuwa, idan wannan ya bayyana mana cewa nassi shine hanya, to idan muka duba cikin littattafan ahlus sunna akwai nassoshi da hadisai masu yawa waɗanda suke nuni akan khalifanci na Imam Ali alaihi salam ko kuma ahlul baiti baki daya. Daga cikinsu akwai sanannen hadisi wanda malamai ma'abota ingantattun littattafai sun ruwaici wannan hadisi din, wanda ya shahara da hadisi thaqalain, wato hadisi da yake magana akan nauyaya guda biyu, wanda a cikin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa na bar maku, ma'ana al'umma kenan, na bar maku nauyaya guda biyu, wato matukar kuka yi riko da su ba za ku taba bacewa ba. Na farkon su shine littafin Allah wanda yake igiya ce tsakanin sama da ƙasa. Na biyun su shine tsatsona iyalan gidana, kuma ba za su taba rabuwa ba. Saboda haka a ƙarƙashin wannan manzo ya ce matukar muka yi riko da su ba za mu bace ba, sannan su kuma ba za su taba rabuwa ba, in ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai sun same ni a tafkin alkausara. A wannan hadisi din muna iya mu ce riko da alqur'ani da kuma ahlul baiti shine aminci ga barin bacewa. Duk wanda ya riko da su to ba zai taba bacewa ba, kamar yadda manzo ya ce, kuma malamai suka ruwaci wannan hadisi din. Sannan kuma cewa da manzo yayi ba za su taba rabuwa ba yana nuni akan wasu abubuwa. Na farko shine kamar yadda alqur'ani yake wanzajje tun daga lokacin da aka saukar da shi har ya zuwa tashin alkiyama, to su ma ahlul baiti za su wanzu har ya zuwa tashin alkiyama, domin ba za su taba rabuwa ba. Sannan abu na biyu shine kamar yadda yake alqur'ani hujja ne akan halittu baki daya, su ma ahlul baiti hujja ne akan halittu baki daya har ya zuwa tashin alkiyama, domin ba za su taba rabuwa ba. Sannan kamar yadda Allah ya yi alkawarin zai ba alqur'ani kariya kuma yake ba shi kariya, to haka akwai kariya zuwa ga ahlul bait alaihimus salam na wanzuwansu, domin ya zama sun sauke wannan nauyi din na kasancewarsu tare da alqur'ani, domin ba za su taba rabuwa ba. Sannan kamar yadda yake wajibi akan kowane musulmi yayi biyayya da karantawan alqur'ani da kuma koyawa alqur'ani, to haka wajibi ne ya bi ahlul baiti da kuma karantawansu, domin ba za su taba rabuwa ba, kamar yadda manzo ya ce har sai sun same shi a tafkin alkausara. Saboda haka dai daga cikin sauran dalilai da suke nuni akan khalifanci na ahlul baiti ko kuma na imamancin Imam Ali alaihi salam a keɓance, wato akwai Gadir khum, wanda kuma insha Allahu a cikin darasinmu mai zuwa za mu yi magana a kan shi da kuma yadda ya zama dalili na cewa yana nuni ne zuwa ga khalifanci ko kuma imamancin Imam Ali alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, anan za mu takaita. Ku kasance tare da mu domin ci gaba da kallon wannan shiri namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.